amma kafin ɗoran kusan ɗora wacce amma dai da wata siga asa wala Allah fatan mata su masu ta wannan tunziri na ba gaira ba dalili fatan musu ɗin Allah ya shirye su gane abu ne da za su kawo ɗauki su ma su ba da gudunmawa a yi tare da su wani abu da ake yi ba abin a yaƙa ba ne abin a dafa masa ne fatanmu kenan su gane haka dalilin wannan ya sa na ga daɗaɗɗen jawo wasu hadisai wanda da na bar su sai mun zo gabar saba misalai saboda da hadisi zai ɗauki karatu majalisai kafin mu wuce shi to amma don jan hankalinsu kusa haska musu su je su yi nazari ƙari kan wanda ya wuce iya wanda ya wuce ma ya isa amma san wai ba an gama ba kenan har suke yunkurin sai an rufe karatun kai aka rufe domin akwai matsala a baya masu ɗeba hadisan nan da yanzu muke ƙoƙarin tantancewa duniya da tabbatarwa da duniya kuce ne a musulunci ba a yi su ba akwai magautan musulunci suna nan za su ɗebo su yaƙe ka da su kuma bi iznillahi duk da ba ma fata ko shakka babu inda yanzu za a bari a daina wannan tantancewar kun ga masu yunkurin sai sun tsaye da abin nan wallahi sai sun zo sun kuka da hawayensu shine ake cewa kar Allah kawo ranar yabo sai sun zo suna Allah sarki ne ko da na shida su zo suna da na shida mu tafi cikin musnadu ku bude hadisi na 7970 musnad Ahmad bin Hanbal za ku ga yana cewa haddasana Muhammad ibn Ja'far haddasana Shu'ba an Muhammad ibn Ziyad an Abi Huraira haka isnadin yake anin nabi sallallahu alaihi wa sallam gashi wannan magana za a jingina ta ga annabi ta zama an mata stamp da ɗabi'i na musulunci tabbata ko rushe in ta rushe addini in ta tabbatar da addini me hadisi yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ya ce inni la arju in dalabi umrun an alqa isa ibn maryam annabi ya ce da sahabbai ni la arju wallahi allamu lamul qasami wallahi ina fatan idan nayi tsawon rai zan haɗu da isa ɗan maryam fa in ajila bi mautun fa mallaki yahu minkum falyaqra'u minni salam amma in ban tsawon rai ba ajali ya riske ni to a cikin ku wanda duk ya gamu da shi ya gaishe min da shi ɗayan biyu na ukun shine mara kyau ɗayan biyu shine kubutar musulunci in ta faru tunda ya ce la'arju yana rantsuwa to ko dai zama annabi ya gan shi amma tun da ya togace in ban tsawon rai ba to a cikin ku ga tabbata ba sai ɗayansu ya ga isa don ba zaɓi na uku da ya bari ko dai ni da kaina in gan shi da rantsuwa ko a cikin ku wani ya ganan min shi ga saƙo na baku in jin sai an gan shi za a ba da saƙo jama'a ana da labarin ya bayyana sun gan shi kenan wannan sakon ba a bayar ba to ya za mu rabe sauran sakonnin duk da ya bari da irin wannan yanzu da yake nan bai gan shi ba ciki kabba wanda ya gan shi sauran labaran ya za mu tantance cewa duk ba irin waɗannan ba ne hadisin nan yana cikin bukhari 7119 yana muslim 2844 zan ɗau lafazin ahmad 8388 ku tafi cikin musnadun ahmad haddasa hasan ibn musa 8388 haddasa zuhair an suhail an abihi an abi huraira ta qal har yau shi ma daga abu huraira qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce mana yahsirul furatu an jabalin min dhahab lallai
kogin furat zai janye, zai bayyanar da wani dutse na gol a cikinsa. Lafazin Bukhari 7119 yushiku, ku duba 7119 yushiku, lokacin yayi dab, ba wai magana ce nake muku ta za a yi nan gaba ba, yanzu lokacin ma yayi yushiku, lokacin yayi dab. Yushiku ne alfuratu an ya hasira an jabalin min zahab, lokaci yayi dab, furatu zai janye, dutsen gol zai fita cikinsa. An to kanzin min zahab, duk ruwayoyi ne, to ba shi yasa nake ce ku duba ba, a Bukhari ya zama kanzin, to an kanzin furat zai janye, taska ta gol za ta bayyana cikinsa. Yushiku, annabi na ce musu lokacin ya zo dab za a yi. Fayaktatilu alaihin nas, mutane za su yi ta kokawa kai, za su yaƙeƙe ne a kansa. Fayuqtalu min kulli mi'atin tis'atun wa tis'un, yaƙi zai yaƙi akan wannan taska ta gol da za ta bayyana. Duk cikin mutum 100 sai an kashe 99, ɗaya zai fita. Duk a 100 a duniya za a kashe 99, mutum ɗaya zai fita. Ya bunayya, Abu Hurairah ce da ɗansa, ya kai ɗana, fa in adraktahu, in ni ban gani ba, saboda yana nuna kusancin lokacin, jira muke a idan ya ce mana dab da ayi ake, to amma in har ni ba a yi da ni ba, ga wasiya, fala takunanna mimman yuqatilu alaihi, kar ka zama daga cikin waɗanda za su yi yaƙin ɗiba. Ahmad bin Hanbali 8388. Abu Hurairah ya ga wannan taskar ta gwal, ya ga dutsen gwal, a 'ya'yansa akwai wanda ya gani. An je haddi a ƙasa. Yushikun nan yadda ya nuna tun da shi ya riwaya, a fahimta su a zamaninsu za a yi, amma gashi yana faɗa, in har ni ban cikin sahabban da za su gani, kai ka halarci lokacin, ga wasiya ta. Yau shekara nawa, jikansa na nawa ne yanzu inda za a samu a duniya. Ga Yushiku kuma an ce, in yanzu muka ce duk abin da yake Bukhari annabi ya faɗa, wannan labarin ya rushe. Sai kun koma gun masu sharhi ko ga kame-kame, kuma abin da zai baku tausayi, kowace ɗabaka sai su ƙirƙiri wata dabara su yi hadisin, zamani ya cimma wannan fassarar da suka yi, kaza sai ya zo ya bayyana ƙarar yau da gobe ta bayyana wani abin da suka faɗa ba haka bane, sai na baya sai su kuma canja wata dabara. Na so in ɗauko in nuna muku, na ce sai an zo gun zamani kaza ga yadda suka yi dabara, zamani kaza ga dabarar da suka yi, zamani a ƙarshe duk dabarar nan ta ƙare, kawai yanzu an sa wa ikon Allah ido, an nasabta annabi shacifai. Wanda a wannan zamanin naga kawai mu fito mu faɗi gaskiya, maganan nan annabi bai yi ta ba, kuma da dalilanmu gashi nan an fara tun a baya. Abu Hurairah na ya faɗa karanci, suna faɗa annabi ce annabi ya ce bayan bai ce musu, in sun ga kyan abu shi ya ce a faɗa. Iya kaɗai wannan ba ta raba rigiman nan ba. Mu tafi hadisi na 10639 cikin Musnad Ahmad, 2068 cikin Tirmidhi, 3455 cikin Ibn Majah. Har ila yau mu dan yi baya kaɗan can wajen fa in ajila bi mautum fa man laqiyahu minkum falyaqra'ahu minni assalamu ne ko haka yake. To wanda ya gamu da shi ya gaishe min da shi. Mu bi wata hanyar dan mu gano haddin in ɗalabi umurun, tunda dai magana ce ta shari'a ake, yanzu za su yi ta kauce-kauce, su ce wannan su ce wannan. To amma kullum abin da suke faɗa, mafi kyan fassara nassi ya fassara nassi, haka ne?
to jama'a a fassarar da nassi na riwayar su yi wa nassi ɗalabi umurun in na yi tsawon rai haddin tsawon rai a shari'a iya ina ne don karrenin hankali ya shiga a shari'ance ina ne ake ɗauka haddin da in dai mutum ya kai shi ya yi tsawon rai don haka sharaɗi ya cika kun fahimce ni? muhimmi ne muku wannan bayanin don kan mu ba ƙofa buɗe a tarenin hankali annabi ya ce in dai ne tsawon rai to zan ga la'arju in dai ne tsawon rai na fatan zan ga isa ɗan maryam da rantsuwa wallahi to sai mu koma don cigito haddin tsawon rai a shari'a zuwa yaushe ne haddin da in dai mutum ya kai shi ya yi tsawon rai sai mu dawo kuma mu gani a tarihin wafatin annabi ya kai wannan haddin to in ko ya kai shi ya yi tsawon rai in tsawon rai to ya waje ba lalle yanzu a kawo mana wannan hikayar sun haɗu kuma ina suka haɗu ya akai to don mu san wannan haddin ku tafi hadisi na 9344 cikin musnadu na Ahmad bin Hanbali kun buɗa gashi yana cewa haddasa na Qutaybatu haka yake 9394 haddasa na Qutayba ba ku gani ba kenan da 94 to ai na fi son ku sallame ni mu ja gaba qala haddathana yaqub an abi hazim alhamdulillah ba ina ku ba ku to ni nake matsa muku ma sai kun duba sai wani a can yace mun malam abin da yasa ba ma duba baka ta faɗa ba mu gani ba to amma wani yau ya fara zuwa kuma kullun sun ba zama gun maulidai gun majalisai ƙarya yake duk da ina hakan su kuma duk wanda ya karyata ni ba zai ce buɗe shafin ka duba ba ni kuma kullum zan ce amma sun haɗi yake ƙarya yake kuna ganin isnadi ana bi hazimin an sa'id ibn abi sa'idin al-makburi an abi huraira haka yake nayi ƙarya anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala annabi sallallahu alaihi wasallam qala yace man ammarahu Allahu 60 sanatan faqad a'zara Allahu ilayhi fil umuri duk mutumin da ya rayu shekarar 60 to hanzarinsa na tsawon rai ya ƙare ya yi tsawon rai ku tafi Bukhari 6419 kitabun riqaqi babu sunan babun ma man balaga 60 sanatan faqad a'zara Allahu ilayhi duk wanda ya shekara 60 ya kai haddin girman da uzurinsa ya ƙare na maganar shekaru Allah ya sallame shi sunan babin kenan 6419 kun gan shi ta haddin tsawon rai shekara nawa da hadisi sahihi a gunsu annabi ya yi 60 ko bai ba har ya dora kenan ya yi tsawon rai ko bai ba sharaɗin can da aka sa ya haɗu ko bai haɗu ba in dai ne tsawon rai wallahi sai na gan shi sun ruwaito ya an haɗu to shi kenan mu tsallake wannan sai ya bar sako ya ce to in kuma ni ban haɗu da shi ba a cikin ku wanda ya ganshe gaishe min da shi kun ga haddi na biyu shine dole a cikin su sai wani ya ganshi to mu ɗauki na ƙarshen su mutuwa shine Abu Dufail Amir dan Wasilatul Kufi shekara nawa ya rayu bayan ma'aiki shekara 100 ya rayu bayan rasuwar annabi sahabin ƙarshe a rasuwa ya rayu shekara 100 an haife shi shekara ta 3 da yakin Uhud ya rabu shekara ta 110 ya rayu bayan annabi shekara nawa 100 daidai bai tsawon rai ba to ya bi yadda wannan sakon ba
shi yasa nake ga musu muna da matsalolin da mu tsaya mu gyara. Wannan tatsuniyar da kuke ta ihu abin da yasa a da ba su zama matsala ba a musulunci, kafirai ba su gansu ba. Dan sun tura an wanda suka je suka yi tajassus, suka yi karatu, suka yi buhu, suka zo ga kuma ma yanzu wannan alolin da suke komai a dan kan farci sai a dure maka gaba ɗayan hadisan da fassararsu da komai. Al'amarin da ya ba su damar sanin irin wannan abubuwa yanzu. Mai cewa ba za a yi wannan bahasi ba, ana ba shi haƙuri ya dai tsaya kawai warware matsalolin shine abin da zai ba mafita hana yi ba. Yanzu ya zami da wannan hadisi, annabi ya ce da rantsuwa in yi tsawon rai zai ga annabi Isa, kuma ya yi tsawon ran tun da haddin tsawon rai a shar'ance shekara 60. in shi bai gan shi ba ce a cikin kukuyar mun, kuma mun samu wanda suka yi tsawon rai. Akwai wanda ya rayu bayansa shekara 100 ya ba su haɗu ba, ko akwai wani haddi na tsawon rai bayan wannan da yanzu na kawo min shi. In kuma sun haɗin kawo gun, in ba su haɗu ba to ya zami da hadisin gashi a Bukhari gashi a Muslim, gashi bai faru ba ta tabbata ƙarya. Shikenan sai mu nasabta manzo Allah mun bar addinin mu ya rushe dan kawai ranku zai ɓaci? A'a, ba za a yi haka ba. Za mu tone a gane ƙarya ce, annabi bai faɗa ba. Dan da farko mu faɗi waƙi ko ba hari. Na biyu mu inganta addinin mu yi shi bisa yaƙini ba bisa shaci faɗi ba. Can na karanta muku Allah na faɗa ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba halatta masa ya ƙara harafi, ya kirkire ba, da kuma yayi Allah ce da ne mai kaza, da ne mai kaza, da ne mai kaza. Balle kawai wasu su ci su koshi su tara ƙarairayi, ko ba harin kafirai ya wajaba mu musa ƙarairayin nan, musamman ga hujja ta bayyana gare mu ƙarairayi ne. Ballantana ga kafirai kewaye da mu suna ta rusa addinin, wanda kuma masu suke rusa shi ba hakika mu muke rusa abinmu da kanmu. Ina fatan kuna tare da ni. To shine nace kuma mu tafi na hadisi na gaba, mu dau lafazin Tirmidhi. Ku tafi Tirmidhi 2066 cikin Sunanut Tirmidhi 2066. in kun duba za ku ga yana cewa haddasana Abu Ubaida Ahmad ibn Abdullah al-Hamdani wa huwa min Abi Safari, kun gani, wa Mahmud ibn Ghailan qala haddasana Sa'id ibn Amir an Muhammad ibn Amr an Abi Salama an Abi Hurairah qala, har yau daga Abu Hurairah qala yace. Kuma abin sha'awar wannan fa na cewa man ummira Abdul shi ma hadisin Abu Hurairah ne. In ka shekara 60 kai tsoron na Abu Hurairah, wani abu muhimmi da na manta ban faɗa muku, shi yayi ta'arifin, ya ruwaito ta'arifin tsawon rai a musulunci shekara 60. Wani abu muhimmi ko ma za ku gani a duk hanyoyin nasa ne. To wannan riwayar mai take cewa al-ajwatu min al-janna wa fiha shifa'un min as-summi. Dabinan ajwa daga aljanna ya sauka, kuma cikin dabinan ajwa akwai maganin guba. A Bukhari kitabu ɗibbi babu dawa'i bil ajwa hadisi na 5667. Muslim kitabul ashriba babu fadli tamril madina. za mu ɗau lafazin Bukhari, ku duba 5768 a sahul kutubi. حدثنا علي حدثنا مروان أخبرنا هاشم أخبرنا عامر بن سعد عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلا عامر بن سعد كون غانا واي wannan kun mance shi ko Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas gashi ya fito. Kun ga irin riwayoyin da mutanen nake ta muku ihun magautan annabi ne, rusa addini suke yi, gashi muna ta tsintar su. Ta gashi a Bukhari yake yace annabi babansa ya ce mai ta nake shi ma wancan zagin da aka annabi cewa babansa ya ce, shi ma kanin Muhammad bin Sa'ad babansa ya ce. Ta me babansa ya ce annabi ya ce manis dabaha kulla yawmin tamaratin ajwa lam yadurruhu summun wala sihrun dhalika al-yawm ila al-layl. Duk wanda gari ya waye ya ci dabinan ajwa kwaya 7
a iya yinin guba ba za ta cutar da shi ba, a iya yinin dafi ba zai cutar da shi ba. Wakala gairu wani sai ce sab a tamaratin, ko ma wani irin dabino ba ajuwa ba, ka ci kwaya bakwai. Kuma in guba ta samu mutum ya ci ajuwa, cikin ta kwai maganin guba. Kun taba jin wanda ya ci guba aka bashi ajuwa ya ce warki? Kuma taba jin labarin ma ajuwar tana maganin guba? Saboda mai tajriba tintin ta sa an watsar, ba mai yi ba, an gwada har an gaji an watsar. Da yanzu magana ta shahara, da liman sai da kwalwa su bai rasu ba, dan sanda yake ta mata gugun nan yana kakari. Ina da labarin wannan hadisin. Yanzu sanda mutum ya ci guba aka kawo ajuwa bakwai aka bashi ya ci bai warke ba, kenan waye yayi ƙarya? Su abun su yafi sauki. Kuma yannan Allah dan annabi idan kafiran nan suka zo suka gwada wannan abu dan su kure mu, gashi ya inganta a mafi ingancin littafin, ga ajuwa ga guba. Ba ma a ce mutum ya ci ba, ya ci gubar an tabbata ita ce, mun ba shi ajuwa ya ci ya ƙi warkewa, me za mu ci musu? Shi kenan saboda kidahumanci da ra'ayin riƙau da ƙin Allah mu rusa annabinmu. Ya hayyu ya qayyum wa firara min takzibi tajriba. Da gwaji yau da gobe nuna ƙarya suke. Amir dan Sa'adu sai wani ƙaidi a cikin riwayarsa, ƙari ne amma ko ta hanyar babu, daga baya yi ƙarin fi wasfi zalika tamri fi ma akhrajahu Muslim. wannan ƙarin in kun koma cikin Muslim 2047 za ku duba cikin Muslim, za ku ga wani ƙaidi na dabara, saboda tajriba ta ƙaryata cewa dabino ajuwa an gwagwada bai maganin guba ba. sai ga riwaya haddasa Abdullahi ibn Maslamata bin Qanab haddasa Sulaiman ibn Bilal an Abdullahi ibn Abdurrahman an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala isnadin Sa'ad an dawo da kan Amir din daga babansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala sab'a tamaratin mimma baina labatayha hina yusbihu lam yadurruhu summun hatta yumsi. Duk wanda ya ci dabino ƙwara bakwai amma wanda yake bana labatayha, kaga an sa kaidi tsakanin fatsarwar Makka biyu, harrar gabas da harrar yamma, ƙasa mai tsakuwa ta Madina, tsakanin wannan harra da waccan, to dabinan ya zama a tsakanin waɗannan gurin, to shi yake hana samuwa da dafi. Kun taɓa jin labarin an tsunko wannan ɗin an ce an warke? Da ba a ci dakonsa gari ba? Kuma taɓa jin labarin wanda ya nuna muku an gwada bai ba, shi yasa kuka ji maganar ta iska. Da yanayi yanzu yana nan yafi komai, yafi gwal tsada, da ya zama mu'jiza ma da za a yi ta musulunta da ita, amma yanzu ya zama matsala da za a yi ta fita daga musulunci da ita. Saboda ga hadisi a Muslim, dabinan tsakanin fatsarwan Madina biyu yana warkar da guba, an tsinka an ci dafi ya ƙara hawa, da ƙarshe ma sai dai a karatu ya gane bayan labatai abin da yake tsakan a karatu, amma aikace ana cin guba za ka ji a tafi gun likita. Ba wanda zai ce a nemo ma dabinan fatsarwan Madina biyu. Ya za ka yi? Shi kenan mun mai da addininmu ya zama shaci faɗi, ya zama kame-kame, ya zama ƙarairai. Su Amir ɗan Sa'adu wanda kwanan da makaranta shi ne mai ƙaga ma'aikin dabdala 'yan daudu ɗin nan, shi ya fara ƙirƙirar wanda gana ta 'yan daudu, shi ya fara ta. Shi kuma ne yanzu ya zo yana ƙirƙirar abin da zai rushe musuluncin. Su Bukhari suka ruwaita asahul kutubi, amma asahul kutubi kuma ga asahul kazibi. To an taɓa cin dabinan an warke? In an taɓa a ina ne? Ku goma ku ga zantukan da suka ta yi karo za su baka tausayi gun sharhi, wannan ya ce kaza wancan
abin ya baka tausayi. A yar a huta a ha'a mai da addinin mu shirbici ya fi musu sauki. yau kafirai sun ɗauko wannan a banza shugaban ƙasar faransa ya kama ma'aiki ya zaga. irin wannan ce fa ta taru a hannunsu, gwiwarsu ta ƙarfi. Erdogan yana shi ya rasa mai aka yi al'amari ya canja. Ya haƙuri Erdogan, sadda jawbul fara ta shiga hannunka za ka ga dalili. Amsar tana nan ga ta a Najeriya a wata jiha sunanta Kano, da wani ɗan ƙolon da bai kai ɗan tsako a cikin zakokin ma'aikin Allah, bai kai ɗan tsako ba, kuma zai fito ma da dalilin da ya sa yanzu kin annabi ya ɗau sabon fasali a turai. Wannan abubuwan ne suka bayyana hannunsu da ba su san su ba, kamun kuma yanzu su yi amfani da ƙwarewa da gogewa da wayo da tunani da dabarunsu su watsa abin su tarwatsa addinin. Wannan masu duhun ƙwaƙwalwar ana yi ga yaƙi suna ga kura. Matsala wannan gaba take ma da rigimar maganar Imam Hassan an kashe mana shi da guba, Imam Hussein an kashe mana shi a Karbala, an kashe mana wani an kashe. Wannan magana ce ake sun karkashe waɗancan, shi ma addinin tsawon rai kawai. Yadda suka ba Imam Hassan guba sun ba addinin, yadda suka filla kan Imam Hussein sun filla kan addinin. Tsawon rai yayi, amma yanzu ga juwa na ɗibarsa ta tsohon dafin da aka sasu kamar shi shekara 1400 baya. Ana magana su taso hau ba mai tauna abin da kake faɗa, duk munin abin sai dai su koma kan wannan gadajjen shirman na baya su ta maimaita shi. Amma me kake faɗa ce ƙarya yake, zagin sabai yake, magabata yake rushe mana, to faɗi me aka ce? Saboda sun san cewa annasu atba'u kulli na'iq, mutane ba duk suke tantance ba me aka faɗa. Ba an faɗa musu da kullu la ilaha illallah tsare mu Allah shikenan a bazama. Wallahi idan ba dan addinin nan ya dame ni ba shuru zan yi wallahi alazimi. To amma na san me aikin ne zai jiki daga baya in zo a makare, wasu ma sun fice daga addinin. Wani daga Maiduguri ya turo min da sako ya ce malam ka ci gaba da karatun nan, ka rabu da shashashan nan. Ka gani ya ce akan ilimin hadisi digiri 3 ne. Ya ce billahi alazim kawai yin sallah nake, wallahi kawai yin ta nake, saboda ya ce da ka san haska maka nake. Hadisan nan ya ce ɗaya bayan ɗaya duk ba wanda a cikinsu bai daga min hankali ya sa min shakka ba. Kawai sai nake jin yanzu kana ta jawo su kamar sarƙa ɗaya yana bin ɗaya. Ya ce kullum jira nake yi wani sabon magani ka fito da shi. Haka ya turo ya ce don Allah kar ko ta suka dina. Ya ce digiri na 3 hadisi 3, mutum mai dugu ne ce digirinsa 3. Wallahi kawai sallah yin teki. Abincinsu shi ke. Alhamdulillah ya jama'a, liman ta'ammala law ta'ammala muhaddisun adraku anna marwiyat ali sa'ad la tadibu illa alqada ala hadha ad-din al-hanif. Wayar wato wannan alu sa'ad bin abi waqas ne, amma malaman hadisi sun halatta musu, tare da cewa ta bayyana ƙararra hadafin su rushe musulunci. Alu sa'ad hadafin su rushe musulunci. Amiru kwanan da muka karanta hadisinsa na cewa ɗan Daudu na zuwa gun manzo Allah. Ɗan uwansa Muhammad mun wuce hadisinsa tun majalisi na 98 muka wuce shi. Muhammad bin Sa'ad haka ne, shine mai cewa mata sun zo gun annabi sun kwaye mai jiki. Yastakthirnahu, me dalilin kwaye mai jiki? Suna sanya musu kyauta mai yawa, hanyar da za a sa annabi ya saki hannu
mace ta zo gabansa shine ta bayyana jikinta. Za ku gani yastaksirnahu sun zo suna ta masa kwarkwasa suna sanya basu da yawa. Ta wace hanya? Bayyana jikinsu gare shi. 3294 Bukhari. falamma ja umaru ta danna lijaba Buhari ne ke rubuta wannan. Da Umar ya zo sai suka maza suka rufe jiki. Wanda baya karɓar wasa ya zo, wasa ya ƙare. Ku duba gun Ahmad 1581 in ma'ana wasa katina. Umar na zuwa in ma'ana suka lullube jikunansu, suka lullube jiki da sun yi ne sun bayyana jiki. Dan me? Dan ya ba su da yawa. Za a gaya babanka wannan ba a faɗa da kai ba? Cewa babanka 'yan mata na sanya saki hannu sai su zo su kwaye inda zai gani ya ji daɗi ya ɗau kuɗi ya ba su. Yana Buhari haka mata suke wa ma'aiki don ya ba su abu da yawa. Ku duwa ku gani Umar na zuwa suka inka ma'ana suka lulluɓa jiki. Da sun yi me? Sun kwaye jiki. Kuma dan me? Yastakasirnahu suna sanya ba su da yawa. Sai an magana ku ce kaza kafirai har yau ba su yi wannan ba, domin da iyalansa suke zanawa. Na muku bayani yadda aka yi hadisin nan, ga asalinsa, ga yadda aka fara, ga ƙarairayin, ga dabarun da suka ta yi. Kulsum ɗan Mustalik ya fara ƙaryar, ta yi karo ta tashi, suka maza suka canja labarin nan. A koma majalisi na 98 Jawful Fara. Da suka zo suka da yazo suka lullaba jiki, duk tawilan da za su ce wasu yayi matan annabi ne, a ce ya zage su, ya aduwati anfusihinna, bai faɗa musu wannan ba? Ya ku magautan kawukanku ya zage su, mata annabin ya zaga. Sannan kuma ba a ce annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi 3683 Bukhari. Ihan ibn al-Khattabi wallazi nafsi biyadihi 685 Bukhari. Ihin ibn al-Khattabi wallazi nafsi biyadihi 3683. Wannan 3685, wancan 3294. Yana lallaunan ta kirari. Ihan wallazi nafsi biyadihi, gaishe ka. Ici ne ihin ko ihan, kalma ce ta jinjinawa. Ihin hadisa ya min zahabu na biha. Wa san wannan baitin? Sarkin yaƙi ne yake wa Bagdad ziyararsa ta farko Bagdad. Ihin ahadisa ayyamin zahabu na biha wa kulluha zahabun fi jihdi mayyadi. Bugudadu anti muna nafsi wa buguyatuha wa buguyati wa muradati bi auradi. Ma kuntu aribu kaifal waslu kana wala kaifa sababatu illa fiki bugudadi. Tallahi lam tarfi dunya bi ajma'iha sha'aban ka bagdada aw qalban ka bugudadi. Min ba'di makkata wal aqsa wa daibata la tastasni fil ardi shibran inda ta'adadi. Wa hanko ihan ahadisi ayyamin zahabu nabiya wa kulluha zahabun fi jidi mayyadi. Ihan yana Bagdad gaishe ki. To haka annabi dinga Umaru gaishe ka. Kaga sun zo sun kwakwaye jiki da kazo sun lullube shi. Malak yaka shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan gaira fajjika. Shaydan yayi sha'ani kan kazo, amma baka taba zuwa gu shaydan bai ta kansa ba. Kaga yayi ta kansa ya gudu. Kan kazo ya zo nan yana ta sabga a gaida kai dan haddabu. Me ya rage wa musulunci bayan fada da wannan? Shi suke cewa a taru kaina a karya ne. Jama'a,
liman arada an yara kai fatahu mai son ya ga irin da suka ɗimauce ya koma ya ga irin abubuwan da ya ta faruwa kan duk wata hanya da suka biyo sai ta kulle da su. Dama a nan gurin koma ku gami suka ce na ba ku amsila, na ba ku kun manta sanda anasu ya ce yarsa yake gaya wa yarsa wata ta zo ta ce da annabi ka ban sha'awa, ita ce wasau a tahu ma akalla haya a haku wani abu kama da ta ce amma ba ta da kunya, sai ce hiya khairun minki raqibat fi nabi ta fi sha'awa ta na gano muku ga ibn hajar yana faɗa an gane daga hadisi mace ta sha'awar namiji ba laifi ta gaya mai, ban nuna muku ba? Kun taba ji sun ce a gangami kan ibn hajar wannan kalmar da ya faɗa ya tabbatar cewa sha'awa ce, har ya ce sunna ne in mace ta sha'awar namiji ta gaya mai, sai dai shi kuma abu biyu zai yi. Na ɗaya in zai amsa a aiki zai kai magana, in ya amsa to kar ya faɗa mata a baka ya ce na amsa, in kuma ba zai bashi ba kar ya ce ba zai ba, kawai aiki za ta gani. sai na ce to ana istinbadin ya zama na banza, domin shi dai annabi cewa aka ya ce mata ki je inda kika fi nutsuwa da gunki jira ni, ai ya amsa mata da magana. Na me na cewa yanzu wannan ahlus sunna an sun tashi sai dai a aikace za su yi kawai, ai na ka samu wannan riwaya tana nan cikin muslim cewa da ita ki zaɓi gunda hankalinki ya kwanta ki jira ni ina in zo zan same ki, kuma aka ruwato ya je din ta biya bukatarta, ya kaɗaita da ita ta biya bukatarta. A asahul kutubi yana nan. Yanzu wannan abunsu shine addininsu, shine sunnarsu, shine annabinsu da yau suke ihu a haɗu a yi maganin mai ƙoƙarin tare harin kafirai kan addinin nan tun kansu baje mana shi. Har yau ba su musa cewa babu ba, kuma ba ɗan da ya iya fitowa ya majalisi na minti 10 don bayyana ma'anar hadisan nan, bai gane ba hadisan ba ne, juya su yake. To kai da ka gane taimakanni ka ganar da ni. Sun fito sun faɗi ma'anar jama'a. Wannan ɗan ribas da na yi da ɗan ƙari da na ƙaro haska musu ne, hadisan nan suna nan ba adadi, sun haɗu gosulo ya taru. Daga waɗanda na yi aiki kansu na gama tsafi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na ɗar ƙarya ne ba a yi ba. Daga hadisan da na gama aiki kansu ban zo kansu ba wajen bijiran muku, amma tuni na sa kace su sun rubta tatsuniya ce. Hadisin kokawar annabi Nuhu da shaidan akan karmamin inibi, wallahi ƙarya ce ba a yi ba. Daga ciki hadisin mai da banu Isra'ila damaye, wallahi annabi bai faɗa ba cewa duk inda kaga damo to ba Yahude ne, ainihin damaye Yahudawa ne, duk damo ba Yahude ne. Yana Bukhari hadisin cewa su ma ɓeraye ainihin banu Isra'ila ne, Yahudi ne, yan duk ɓeran da ka gani ba Yahudi ne. Wallahi annabi bai faɗa ba, na gama bincike tsab ba a yi ba. Tatsuniya ce aka nasabta ta zama addini a Bukhari da Muslim. Hadisin fuffuken ƙuda biyu, ɗaya cuta ɗaya magani, annabi bai faɗi shi ba. Hadisin ku tara hankali, hadisin tseren annabi Musa da dutse da ya zo ya tallabtarsa ya ɗauke rigar annabi Isa, annabi Musa dutse ya ɗauke rigarsa ya zura da ita da gudu, annabi Musa ya bi shi da gudu zigidir yadda babarsa ta haife shi, sai da ya kai shi tsakiyar gari aka kewaye shi, duk kasar aka ga al'aurarsa. Wallahi annabi bai faɗi shi ba.
hadisin dabbobin aljanna, wasu dabbobi da Abu Hurairah nuna ce na aljanna ne, wallahi ba daga annabi ya ji ba. Hadisin aman ƙasa za ta yi aman gwalagwalai, misalin al'amudai kin za ta dinga tana amansu. Na gama bincike kansa ba a yi shi ba. Hadisin jifar abin nan birai sun taru sun jefe wasu birai biyu da suka yi zina. Biri ya yi zina da wato aure suke, an samu wasu sun yi zina, birai suka taru suna ta jifan birai sun yi zina. Wai mai ba da riwayar yake faɗa shi ma ya taya su, ya shiga cikin biran, me suka yi suka ce zina suka yi, sai ya ɗau marmara shi ma yana Bukhari fa, shi ma zama biri yana Buhari. To tatsuniya ne, ba a yi ba wannan jifan birai. Hadisin fatalwa mai satar dabinan zakka, wallahi ba a yi ba. Hadisin dalilin ɗoyin nama da aka ce annabi ne ya faɗa, shi ma ba a yi ba. Hadisin mai da kan mai ɗigirgir a sallah kan jaki, mai ɗagowa ko dinga kalle-kalle kansa zai zama na jaki, na gama bincike kansa tatsuniya ne. Hadisin kwanan shaidan akan turken hancin ɗan adam, shaidan bai da gunkwanciya sai bakin hanci, kuma kan haishum turken hancin nan ke zuwa ya raɗe bacci sai da safe tashi. Shi yasa ake umarnin a wanke hanci a fafface shi, saboda asarin shaidan ne a jikin hancin duk wanda ya farka daga bacci. Shi ma wallahi kaje suka yi annabi bai faɗa ba, yana Bukhari da Muslim. Hadisin in aka yi kiran sallah shaidan na ruga da gudu ya ha'u yana banka tusa sai an gama ya dawo, wallahi shi ma ƙarya suke wa annabi bai faɗe shi ba. Hadisin cewa ba a wani baya sawa wani ciwo, shi ma ƙarya suke wa annabi bai faɗe shi ba. Hadisin kokawar annabi da shaidan a masallaci, har annabi ya makura shaidan ya ɗaure shi a jikin al'amudi, shi ma ƙarya ne. Jama'a, hadisin sa kwalli sau 3, wuturi a dama wuturi a hagu, in ba kai ba shaidan zai wasa da mazaunanka, ƙarya suke wa annabi. Hadisin kasuwar juma'a a aljanna da ake zuwa juma'a a ci kasuwa, wallahi ƙarya ne, ba a yi shi ba. Din wannan na gama da su, kawai lokaci ne za a zo a jawo a karanta, ina faɗa kuna buɗawa kuna duba ku gani da idanku. Hadisin saihanu da jaihanu daga aljanna suke, ga su a duniya, wai a wannan ɗanɗanan wai daga aljanna suke, ba annabi ne faɗa ba, kirkiran ne. Nil da furat daga aljanna suke, Nil ɗin nan na Sudan, furat da yake Iraki, ka je ka sha ka jiya suke, wamma na famfan gidanka. Nil na Sudan, wa daga aljanna yake zuwa, daga alkausar yake. To me abin ko kawai a neman wannan? Shi ma annabi bai ji ba bai gani ba. Hadisin mai da ƙasa gurasa ranar lahira, Allah ya buga ta da tafinsa sai ta koma gaba ɗaya ta daskare ta zama gurasa tubus, sai a ta yaga ana ci. Wallahi shi ma annabi bai faɗi shi ba. Hadisin annabi Ayyuba ya yi zigidir yana wanka, aka yi ruwan fari ya ruga da gudu yana ɗiban fari tsirara, farin zinare Allah ya zubar, ya tafi ta ɗiba tsirara, shi ma ba a yi shi ba. Hadisin ɗaure shaidanu a watan Ramadan tatsuniya ne, annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dunkule hannaye biyu da annabi ya yi, da Allah ya yi bayan ya halicci annabi Adamu, wasu ya dunkule hannayensa biyu ya ce da annabi Adamu canki, ikhtar ajuhuma shita, canki, sai ya zaɓa, sai aka gaza aka ga tatsuniya ce ba a yi ba. Jama'a
ga wani wanda shi fassararsa tare take da tahlilinsa ba bukatar itibari don saba muku misali ku bude muslim 862 muslim ku bude shi 862 muslim gani yana cewa haddasa na Yahya ibn Yahya ko ba ku gani ba akhbarana Abu Khaisama an Simak qala an ba'ani Jabir ibn Samura anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakhdubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fa yakhdubu qa'iman faman nabbaka annahu kana yakhdubu jalisan faqad kadhaba. Jabir dan Samura yace annabi ya kasance na huduba a tsaye sai ya zauna sai ya miƙe sai ya huduba a tsaye. Duk wanda ya ce maka annabi na huduba a zaune to ƙarya yake. 862 wani lokacin takan maimaitu sai ka fita saboda shi yana da wannan lambar da suke cewa da ita far'i. In ka gaba gani ba fita ka kuma shiga wata lambar sa ta iya maimaituwa da 62 kun gani to ga mahallin zancen faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthar min alfai salatin ja ba sa ƙarya na ce barin kama ta ƙarra in ga wanda zai iya duwa tabbatar min da gaskiyar wannan adalin mai suna Jabir dan Samura yace akan batun hudubar annabi zaune ke magana yace ni ga naune ba jiyo ba bai taba huduba zaune ba sai dai ya zauna ya huta ya miƙe ya kuma yin huduba tsaye. Nayi sallah a bayansa tare da shi sama da 2000 sallar juma'a kenan tunda magana huduba yake a zauna a tashi juma'a ce dai ko to yace yayi sallah irin wannan sama da nawa 2000. To muƙaddar tirar da aka fara wahayi juma'a farko annabi ya fara sallah har wafatinsa duk juma'a sai yayi juma'a tun wahayi to gaba ɗaya za ku samu sallar juma'a 1104 gaba ɗaya sallar da ya in tun aiko shi ake juma'a sallah 1000 za ku samu da 104 a shekaru 23 a ce tun kuma aka yi ba gibi a shekaru 23 tun aka yi to 100 za ku samu 1104. Wannan sai sa na bi su guntar jamarsa in gaya suka yi da wannan domin agun sharhin dai sun tsallake sun yi kum sai na bitar jamarsa don ina son in gano yaushe musulunta don in gano daga sadda musulunta zuwa wafatin annabi sallar juma'a nawa akai. Wallahi duk sai na samu sun ki faɗa sadda musulunta sun gano wannan illar sun guje ta abinda kuma tabbata mun wannan yasa suka guje ta kuma ku ji shine abinda Asqalani yayi cikin ya sunan littafinsa tazib ba al-isaba lazal Asqalani bi tarif al-hadisi ila sai canja hadisin bai faɗe shi yadda yake cikin ya ce wa fi sayi sallaitu annabi aksara min alfai marra maimakon alfai salatin sai ce min alfai marra kuma sai ya ki faɗar farkon da yake nuna juma'a ce magana hudu ba ce ma akan hudu ba sai cire ta salatin sai ce marra don ya nuna da suna fulfuli da suka za kawai sallah ce marra 2000. Wannan su ne wanda ake ci a koma a duba ka koma muslim ka gani tsakanin ni da shi waye hakaitar da hadisi yadda yake ka koma isa ba ka ga yaudarar da yi wannan yaudarar wa ita ce ake cewa ka koma ka gani na ƙin koma ya canja hadisi ya datsa farko ya canja ƙarshe wannan musulunci ne shafaka huwar ladhi arsala rasulahu bil hudayi dinil haqq aka fa Allah ya ce mana ya kuma zai zama dinil kadhib kuma mu yadda mu ba haka su ba addinin mu take ba. In kun koma cikin
ibn asakir za ku ga shi ma da ya zo hadisin canja hadisin har ma gwamman askalani kuma askalani ku ya ce fis sahihi ma'ana a muslim lafazin muslim ne hadisin kuma gu ɗaya ya zo kuma ga sigarsa da na baku 862 ku koma isa ba ku ga haka ya faɗe shi to a daina ya ku jama'a daina tunzura ku ina kokarin mu cece addini in sun tadda ƙarya su muku wayo sai an tabbatar da ƙaryar nan da ƙarshe in ƙaryar nan ta bayyana addinin ku ya rushe a ɓata sunan annabi suna ganin ƙarairayi rututu amma ga hanyar da suke bi su datsa can su canja can su ƙara can ita nake gaya muku mu yi mata tawaye saboda mai sunan addinin mu dinul haq kuma in ba gaskiyar nan ba ramin ƙarya an ce ƙurarre ne wannan zai rusa mana addini ta ku koma cikin ibn asakira ku gani jalastu aksara bin mi'ati marra shi sai ta mace sallaitu din ma sai ce jalastu wai ya ce na zauna da annabi fiye da sau 100 marratan ya hudu batal ula summa yajlisu sai kawo kuma hadisin karshen hadisin na muslim yana hudu ba farko a tsaye ya huta ya tashi ta biyu amma sai ce jalastu maimakon sallaitu sai ya ce mi'ata marra sau 100 to can a wani loko sai na samu ashe ma bayan fatahu makka ma ya musulunta shi yasa ibn asakir sai ya ce jalastu ya cire sallaitu ya ce jalastu to in zama makareci haka daga ba zan iya ba wallahi da zo in wannan zan cire wannan rawanin in jefar tafin wata harkar ba zan iya ba zo in dinga wannan wallahi ba zan ba sai in koma ni layin ba zan ba sallaitu suka ce ba jalastu ba kuma alfai salatin suka ce ba mi'ati jalsatin suka ce da faɗa aksara jalsatan aksara min mi'a ba haka yake ba ku duba inda na faɗa muku haka yake jalastu sallaitu ne kuma ga a ƙarshe zai tabbata muku sallaitu ne sai ya ce marratan ya hudu bata hulula sun mai jalisu zuwa ƙarshe kaga dai an da magana jalastu nan canja ce sallaitu ce haka ibn asakir ibn hajar ya datsa ma can farkon ya tafi ya ce sallaitu aksara min alfai marra ku koma musulmi ku ga da hadisi yake suka ki faɗar yaushe musulunta to bayan fato maka musulunta kuma ku kalli ta'adilin da ibn asakir ya tabbatar da haka sai mai da shi mai majalisi 100 mana yana so ya mai da shi juma'a 100 to a hakan ma dai in kun duba za ku ga bata kai 100 ba daga musulunta tasa in tun bayan fato makka ne kuma mu sa watanni su cika cif wata 24 kenan mu ma ɗau farkon cif mu ɗau ƙarshen cif wata nawa za mu samu 24 wanda bai kai haka ba to za ku samu sallah 96 kuma kenan har yanzu ba 100 ba shi kuma yana rantsuwa wallahi ya ce faƙad wallahi adalin da an ce ba sa ƙarya dukansu faƙad wallahi sallatu ma'auka sirra min alfai salatin ya za a da wallahin da ya ce 96 ce a hakan ma mu masa alfarmar wata 24 du amma bayan fito maka yi musulunta to zai zama bata cika ɗarin ba yana rantsuwa yana fiye da 100 fiye da 2000 ya yi juma'a fiye da 2000 kuma ba sa ƙarya ga hadisi kuma a sahul kutubi yake da kai magana ce ana zagin sabai a wallahi muna dai kare addininmu wannan dan misali na bayar game da cewa ba sa ƙarya dan uwa ba mu da wata riba a si ƙarya mu ma fatan mu ya zama ba sai dai ya zami da abin da shi ne waƙi ni ba zan iya ƙarya ba na samu ƙarya ta tashin hankalin da ma Allah ya la'ana ya tsinuwa wahayi ya sauka na kawo muku aya sama da 400 na kuka ce na kawo da 70 wasu suke cewa kowace tana cewa Allah yana cewa ba adalai bane dukansu wallahi tsoron wani wallahi tawayen wani wallahi majar wasu ba za ta sanin ƙaryata aya 400 da wani abu a bakin maganar da har yau masu faɗarta babu wanda yake da ko da da'ifin hadisi daga annabi kan kulluhum udulun kun ji an kawo yau ta zama ta ƙaryata aya sama da 400 kusan 500 ba kaɗan in ƙaryata su don zauna lafiya
wallahi ba kulluhum udulun ba, yadda Allah ya faɗa haka nake. Akwai udulu cikinsu, akwai kazabatu cikinsu. Yanzu wanda ya ce duk udulu ne haɗan wannan riwayar ya fidda ita, ga da hanyoyin da aka yi. Shi ya yi ƙarya, masu ƙwatarsa sun yi ƙarya, ni kuma bayan da zan zo in isar da wannan ƙaryar. Ibn Hajar ƙarya yi, Ibn Asakir, na taƙaita muku kan waɗannan bi, kuma duk suka ɓoye tarihin musuluntarsa saboda wannan rigimar. Ya rantse ya yi sallah sama da 2000 bayan annabi, ya ta ko 100 ba ta kai ba. Kuma zaman ka lafiya wannan ƙaryar kamara mata baya don kar a haɗa kai kanka, kar a nuna maka ƙwanji, kar a nuna maka taron dangi. Ba zan iya ba jama'a. halumma jaramil ahadith allati furidat ala hadhihi al-umma bi takhdidin muhkamin ba'idan an al-awamir al-ilahiyya al-mutaqaddima. Idan hadisai suna nan rututu wannan waɗanda na gama bahasi ga su, wanda suke zube ban gama ba suna nan zube. Hadisai ne ga sunan dubbai na ƙarya an inganta an ɗora al'umma su. Ga ƙur'ani can yana ko annabi ya faɗa in dai ba a ce mai ya faɗa ba, ya ce ba zan bashi ba. La'akhazna summa laqada'na wa ma minkum min hadin, ya ce da zai taƙawwala ba'atan aqawi. Sannan wasu su zo su ta ƙarairayi a haɗa sahu a murza a gashin baki sai ka yarda da ƙarairayin ga su fili ƙarairayi. A'a ba za a yi da ni ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. In abin ya zama fi ma labudda haka ne tsarin, haka addinin suke son a wasafta shi, sai dai in haƙura da wannan min hayar. Tabbatin wani abu koyarwa don ba koyarwa sunan wannan ba, ɓata lokaci sunanta. Wallahi ɓata lokaci ne. Ban ba, ba zan iya ba. Iya abinda na gini na gaskiya shi zan faɗa. Amin. Wal ahadisun nabawiyyati sarima bi wujubi tasaddi limisli hadhihi al-iftialat. Hadisai ga sabtu annabi na umartar mu tawaye ga irin waɗannan kage-kage da ake nasabta masa. Fi nawi ma rawahu, kamar hadisin Abu Humaydin Abu Usaidin radiyallahu anhuma daga manzo Allah alaihi salatu wassalamu suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tu bil hadith anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi wa idza sami'tu bil hadith anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru min ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana abadukum minhu. Umarnin annabi ne wannan tawayan, wannan boran ta annabi bai yadda ba, sai dai a tsaftace masa hadisansa. Wanda ya ce a bar wannan dattin shine sunna, shine daidai, to ya kawo gun shi wanda annabi ya ce a zantar da irin waɗannan abubuwa. Ni gashi na kawo da ya ce ai musu tawaye, kar a karɓe su. wa qad marra bina kayfa tasadda Umar bin al-Khattabi liman hadhihi al-ahadith min al-intishar. Mun yi karatu ba ni na fara ba, tun ma waɗannan tatsuniyoyi ba su taru da yawa haka ba, su suka inganta. Umar bin al-Khattabi ya ga irin wannan abu ya fara, wanda shi ya buɗe ƙofar kuma yi ƙoƙarin kullewa tafi ƙarfinsa. Shi ya buɗe ƙofar tafi ƙarfinsa kuma dole ya haƙura ya batta, domin da ya bari sanda aka ce a kawo takarda a rubutu da shi kenan. Amma dai ya yi ƙoƙarin hana zantar da hadisai tun a lokacin nan. Gurguzun sahabbai ne. An kawo wannan ko ba ba. Wa kaifa azharat Aishatu inkaraha ala misl hadhihi al-marwiyat. Muslim wannan ra'ilu na farko duka sun bayyana shi tare da ƙarerayen ba su illa haka ba, ba su yawa haka ba. Uwar mu'mina Aisha ita ma ta bayyana musawarta, ba wani abu bane ba, ko musa ƙarerayi da ta na tun lokacin aka fara. Ibn Umar kansa kafin dalilai su jujjuya yana faɗar cewa wani hadisansa na maslaha ne, na kawo muku, yana cikin Muslim. Sa'ad ibn Abi Waqqas hakko kawai akai da shi kan musu hadisai daga kuma sahabi, dan uwansa sahabi ya tashi hakko kawai suka yi, na kawo muku. Shi ba wani bakon abu bane. Ibn Abbas na kawo muku yadda yake faɗa ƙarara wannan hadisan na wane ne, ba na annabi bane, na kawo muku.
issar bushairu dan ka'abu yukhalifu mabnahu hadisan nabi wa kayfa sarraha bi annahum qad taraku riwayata an unasin kanu min qablu yaruna anhum hina rakibu sa'aba wa zalul na kawo muku cikin muslim ibn abbas na faɗa mun daina riwaya yanzu da mu ne amma al'amura sun dagule da mun yi yanzu mun daina ashe ba bakon abu bane wa kayfa sarraha ibrahim an-nakhai bi tarki hadisa ba'd al-asabi illa fi ma huwa khasun bil jannati wan nar targiban wa tarhiban na kawo muku duk su suka ruwaita ba wani bakon abu bane ake shi ne ma asali ibrahimun na ka iya ce su wani ba ma karɓar hadisinsa sai dai kawai magana aljanna da wuta mana wa'azi kawai zai yi kwaɗaitar da aikin lada ko tsartawa kan aljanna aikin zunubi muke karɓa amma